Rundunar Sojin Najeriya ta yi gargaɗi ga masu kira a gare ta da ta ƙwaci mulki daga hannun gwamnatin farar hula da su guji yin hakan. Rundunar ta yi gargaɗin ne a wata sanarwa da mai magana da yawunta Birgediya Janar Onyema Nwachukwu ya wallafa a shafinsa na intanet. Ya ce sojoji ba za su sanya kansu cikin lamarin da zai gurgunta mulkin dimokuraɗiyya ba, yana mai ƙarawa da cewa za su murƙushe duk wani yunƙuri na kifar da gwamnati a Najeriya. An jawo hankalin manyan jami'an soji bisa kalamin da wani da ake kira Robert Clarkson ya yi, inda yake bayar da shawarar cewa jagororin mulkin siyasa su miƙa mulki ga sojoji domin sauya fasalin ƙasar nan. Rundunar sojin Najeriya tana mai tsama kanta daga wannan kalami da ya ci karo da tsarin mulkin dimokuraɗiyya, inji Brigadier Janar Nwachukwu, inda ya ƙara da cewar rundunar sojin Najeriya tana son yin amfani da wannan dama domin ta gargaɗi 'yan siyasar da ba su da alƙibla waɗanda ke son mulkin ƙasar nan ba tare da hanyar zaɓe ba, da su guji yin irin wannan tunani domin a shirye sojoji suke su kare ƙasar nan. Inda ya ce muna son tunawa dukkan jami'an sojoji cewa yin tunanin juyin mulki laifi ne da na cin amanar ƙasa, za kuma a hukunta duk wanda aka samu da haɗa baki wajen aiwatar da irin wannan sharri, a cewar Brigadier Janar Nwachukwu. Kakakin rundunar sojin ta Najeriya ya ce matsalolin rashin tsaro da ke addabar ƙasar abubuwa ne da za a iya shawo kansu, yana mai cewa suna haɗa gwiwa da sauran jami'an tsaron wajen magance su. Rashin tsaro da ke addabar sassan Najeriya na ci gaba da jan hankalin 'yan siyasan ƙasar, musamman ma game da abin da suke gani sakaci ne a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari na shawo kansa. Abdulsalam Abubakar, tsohon shugaban Najeriya, ya koka kan matsalar tsaro, inda ya ce ƙasar na fama da hare-haren ƙungiyar Boko Haram da masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa a arewa maso gabas da arewa maso yamma, yayin da masu fafutukar ɓallewa daga Najeriya na ƙungiyar IPOB suke ci gaba da kai hare-hare kare 'yan sanda da wasu jami'an tsaro a kudu maso gabas da kuma kudu maso kudancin ƙasar.